Assalamu alaikum masu sauraro barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na an ce ka ce wace fagen namu na kafar ta mata gobe ta Allah Online Media Concept. Assalamu alaikum barkanmu da safiyar Juma'a da fatan kowa na cikin koshin lafiya. A yau za ku ji labaran namu wanda muke kamo daga kafar ta mata gobe ta Allah ce Online Media Concept. Shehu Sani ya bayyana dalilin da yasa ya kamata 'yan Najeriya su yi addu'a ga junansu. Za ku ji cewa Sanata Shehu Sani ya buƙaci taimakawa 'yan Najeriya da ke fama da lalurar asma yayin lokacin hunturu. Tsohon ɗan majalisar tarayya ya yi kira ga 'yan Najeriya su taya 'yan uwansu maza da mata da ke fama da lalurar asma da addu'a. A cewar Sani a halin yanzu an sayar da inhaler na gugan naira 40,000. Dan talaka shi to ya zai yi kenan ya kaɗan Najeriya.